Alhamdulillah bayan Allah kamar yadda a kullum ake ji na ake gani na ina ta yin bayani akan itatu wanda ke kewaye da mu da hakukuwa da furanni da kuma nau'i na abincin da muke ci a yau da kullum nake zakulo mana irin fa'idoji da kuma maganin da Allah ta'ala ya ajiye mana a cikin abin da ke kewaye da mu bayan Allah muna yi ne domin mu isar da fa'ida izuwa ga al'umma madansu da matayansu musulmansu da waɗanda ba musulmi ba domin harkar kiwon lafiya harka ce da ta shafi kowa da kowa babba da yaro musulmi da wanda ba musulmi ba mu kuma anan cibiyar Danfodio Islamic Health Center aikin mu daman shine taimakon al'umma taimakon bayan Allah akan rashin lafiya kowane iri akan darura kowace iri da iznin Allah subhanahu wataala bayan Allah na fara yi mana bayani akan ganyen na'ana'a wanda larabawa ke ce masa na'ana'a sadiqul qalb na'ana abokin zuciya saboda yana sa nishadi yana sa farin ciki yana sa annashuwa ya dauke maka gajiya ya dauke maka sala bayan Allah na taba gamuwa da wani bawan wani babban likita mutumin Jamus yake bani wata waspa dibbiya yace idan mutum yana fama da alwahni jismani yawan kasala yawan mutuwar jiki ko fukudanu shahiya daukewan sha'awar cin abinci kaji baka sha'awar cin abinci kana yawan tashin zuciya kana yawan yunkurin amai kana fama da ciwuka daban-daban yace idan aka sami na'ana ganyen na'ana kore wanda bai bushe ba a markada shi a cikin balanda ko a dake shi a matse ruwan jikinsa ka sami ruwan sa kamar cikin kofi ka kawo dan lemon tsami ko da bari ɗaya ne ka matsa a ciki ka kawo zuma chocolate ɗaya ka saka ka kada a ciki ka ringa sha bawon Allah yace zai dauke maka dukkanin wani matsaloli dake da alaka da hanji duk wata matsala dake da alaka da yawan tashin zuciya yawan yunkurin amai da kuma rashin sha'awar abinci akwai wani babban malami waliyin Allah Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu babban malami kuma mujaddidi na addinin musulunci yake cewa shi ma dai akan ganyen na'ana yake cewa izarum tashruba shayi fasharibhu ahdaran wana imhu bin na'ana sukkar fa qallila wannan bawan Allah yake cewa izarum tashruba shayi ya kai bawan Allah idan kana so ka sha shayi fasharibhu ahdaran to ka sha green tea akwai wani ganyen shayi da ake masa green tea a shayul ahdar sannan sai yace wannan imhu bin na'ana sannan ka hada shi da na'ana sukkar fa qallila sukari kuma ya zama dan kankani to bayan Allah dukkanin abhasu dibbiya binciken harkar kiwon lafiya da kuma dibbi sha'abi harkar hada-hadan magani ta hanyar ganyaye ya tabbata cewa duk mutumin da zai sha a shayul ahdar wato shine green tea ka hada shi da na'ana a lokaci guda ka samar da shayi ka ringa sha to zaka sami ƙarin jini a cikin jikinka zaka sami ƙarin ruwa a cikin jikinka gajiya za ta bar jikinka kasala za ta bar jikinka duk littafin da ka dauko na harkar likitanci na dibo sha'abi za ka ga wannan bayani wanda ba wannan bawan Allah da na shi Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu saboda ƴan uwa bayan Allah ganyen na'ana ganye ne mai fa'idan gaske ganye ne mai taimakon al'umma ganye ne mai taimakawa hatta dattijo wanda yake shekaru sun masa yawa ƙarfinsa ya tafi yana fama da yawan kasala yana fama da mutuwar jiki yana fama da rankwafawa kila ma baya iya gamsar da iyalansa to ganyen nan ana zai taimaka maka bawan Allah insha Allah ta'ala zan dakata nan bayan Allah sai wani lokaci idan Allah subhanahu wataala ya hada mu da ku sunana Abdullahi Idris Muhammad kuma ni ne shugaban cibiyar Danfodio Islamic Health Center dake unguwar Dorayi karshen waya a cikin garin Kano a Nigeria wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh